kada ku manta ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun daura sabon shirin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الكلام كلام الله واحسن الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu dama da iko na dawowa wannan majalisi mai albarka. Muna roƙon Allah ya sa mun dawo a cikin alkhairinsa. Ayyukan da zamu ci gaba da aikatawa na alkhairi Allah ya amsa mana. Allah ya sanya mana su a cikin mizanin ayyukan mu na alkhairi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Kamar yadda an ramma ya gabatar cewa dalibai sun kai mun ziyara a cikin azumi. To dalibai cikin matsalar da muka tattauna da su shine sun koka akan abin da ya shafi nema a musulunci. Da dai abin da ya shafi zamantakewar auratayya. To har nace musu insha Allah yana daga cikin abin da zamu yi goren sallah a kai. Wannan shine abin da na gaya ma an ramma zamu zo mu gabatar in Allah ya yarda. To amma sai muka samu kuma shawarwari daga ƴan uwa. Ganin a farkon wannan sati muka gabatar da darasi na musamman akan abin da ya shafi zamantakewar auratayya a musulunci. Wanda kuma har an fitar da kasusuwan suna nan a wajen masu sayarwa. To sai muka ga idan muka ce wannan darasin kai tsaye za mu sake maimaita darasi guda ne da muka yi shi kuma a cikin sati guda. To sai muka yi shawaran tunda dai har kasar din ya riga ya fito kuma ya shiga hannun jama'a kuma mun tattauna shi ne akan abinda Allah ya wajabtar wa ma'aurata su zauna a kai cikin zamantakewa. To amma karatun ya fi karkata ne akan amanar da Allah ya danka wa maza su rike mata a kai. Wannan shine abinda muka yi kusan awa ɗaya da rabi muna tattaunawa a kai. Inda kowane mai gida Allah ya wajabta mishi zama da iyalinsa a cikin alkhairi. Annabi ya ce mata amana ne a hannunku. To sai muka ga sai kawai su nemi wannan kasar din. Yau kuma sai mu tattauna akan abin da ya shafi su kuma yadda matan za su rike mazajensu. Kaga sai zan mun yi na daya mun yi na biyu kenan. Wancan mun yi akan yadda maza za su rike mata da amana. To yau kuma sai mu tattauna ko da a takaice akan yadda su kuma mata za su rike maza. To kaga in an sai kasa din kenan an hada shi duka ya zama dafa duka. To Allah ya sa mu dace. Kamar yadda muka gabatar a wancan darasi da ya gabata ina mana muqaddima da mu ji tsoron Allah. Annabi ya ce tsoron Allah shine kan kowane al'amari. Idan dai musulunci ne to magana ake kawai na tsoron Allah. Idan kaga aikin office ya baci tsoron Allah ne babu. In kaga zaman aure ya baci tsoron Allah ne babu. In harkan kasuwanci ya guye baci tsoron Allah ne babu. Musulunci ya ginu ne akan tsoron Allah, shine kiyaye dokokin Allah yadda Allah ya shar'anta.
kiyaye dokokin Allah yadda Allah ya shar'anta. Abu na biyu ɗan uwa, mu musulmai Allah ya mana gata, Allah ya mana rufin asiri. Babu wata al'umma da ta taba samun rufin asirin da Allah ya ma al'ummar manzon Allah. Duk wanda ya yarda Allah shine ubangijinsa, ya yarda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine manzonsa, ya yarda addinin musulunci shine addininsa, wallahi iya rayuwar da zai yi a duniya bai bukatan fitila kafin ya ga haske, bai bukatan tucila kafin ya ga haske a rayuwarsa. Annabi yace taraktukum alal bayda, na barku akan wani haske, na barku akan wani sheki, lailuha ka nahariha. Annabi yace in dare yayi hasken sa, annabi yace daidai da inin yake. In dare yayi, annabi yace abinda nazo muku da shi duhu baya shigo mishi. Lailuha ka nahariha, dare da ini, annabi yace hasken da ini. In dare yayi, annabi yace abinda nazo da shi duhu baya shigo mishi. Mun karanta hadisin Bukhari, Allah ya matsi wani bayahudi da kansa yace ma Abu Ayyub al-Ansari, ku kan musulmai kun ji dadin ku, alkhairin Allah ya cin muku. Laqad allamakum nabiyyukum kullu shay'in hatta al-khira'a, yace ku kan annabin ku ya koya muku komai hatta yadda za a yi tsarki a bayan gida. Muka ce in dai kaga karatu, har ya kai ana koya wa mutum karatu a bayan gida, in za a shiga, a shiga da kafar dama, in an ji tsugunawa ga yadda za a ajiye buta, in za ka fuskanta kar ka kalli kaza ka kalli kaza, waɗanda addininsu ya koya musu karatun yadda za a yi a bayan gida, ai an wuce maganar me za a yi a cikin ɗaki ko a bayan gida. An wuce menene da a yi a cikin ɗaki ko kuma a tsakar gida, an wuce me za a yi a shago ko kuma a cikin office. Duk musulmin da kaga ya walakanta, wallahi shi ya walakantar da kansa, amma addininsa ya zo mishi da hasken da bai da misaltuwa ko ta ina. Fa aminu billahi wa rasulihi wa nuril ladhi anzalna, Allah ce ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace ku yi imani da hasken nan da muka saukar muku. Alqur'ani haske ne, sunna haske ne. Abu na biyu, tsokaci kan darasin da muka yi a satin da ya wuce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar iyakar tsoratarwa akan mutumin da zai cuci matarsa, akan mutumin da zai tauye haƙƙin zamantakewa tsakaninsa da iyalinsa. Jama'a, mu yi kokari mu rayu a turbar addininmu, mu rayu a turbar addininmu. Annabi yace istausu bin nisa'i khaira, annabi yace ku yi haƙuri, ku daure, ku karɓi wasiyar da na ba ku. Annabi yace ku zauna da mata a cikin alkhairi, in ji manzon Allah. Ku yi haƙuri, in ji manzon Allah, ku daure shawarwari da na ba ku akan matanku. Annabi yace ku yi riko da wannan wasiyar. Fa innal mar'ata khuliqat min dilain, annabi yace domin ya mace an halicce ta ne da kashin hakarkari. Lan tastaqima laka ala tariqatin, annabi yace duk hanyar da ka dora ta ba za ta mike maka tiryan tiryan ba. Fa in istamta'ta biha, istamta'ta biha, annabi yace amma in dai fagen more rayuwa ne a yi soyayya a dana duniya, annabi yace za ka samu abunta. Jama'a, mun fahimta? Mu ji tsoron Allah, wasiyar da manzon Allah ya mana, mu rike su da haƙuri, mu dinga kauda kai akan santsin kafansu. Wannan shi zai ba mu dama mu mori zamantakewa da muke yi da su. Abu na biyu daga cikin abin da musulunci ya ja hankalin musulmai a kai shi ne wadatar da iyalanka da abinci ko kuma da sutura daidai ƙarfinka. A cikin Alkur'ani da Allah ya zo yake magana akan matar da aka sake ta, an fa sake ta, yanzu fa ba ta ƙarƙashin auren mijinta, amma Allah ya ce wa matiuhunna
alal musi'i qadaruhu wa mat'uhunna alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan alal muttaqin. Allah yace wa mat'uhunna ku jiyar da su dadi ku wadata su ku ba su mut'atul talaq alal musi'i qadaruhu. Allah yace mawadaci ya bayar bisa gurgudun wadatarsa. Idan karfinka ya kai ka saya mata zanin naira 10,000, Allah ce karka saya mata na 5,000. Idan karfinka ya kai ka saya mata biredi da kwai da shayi ta karya, Allah ce karka kawo kunu ka bata. Alal musi'i qadruhu, mawadaci ya rike ta gurgudun wadatarsa. Wa alal muqtiri qadruhu, talaka wadda bai da hali, Allah ce shi ma ya rike ta gurgudun wadatarta wadatarsa. Wannan fa wadda aka sike ta ne ake maka hukunci. A suratul talaq nan ma matar da aka sike ta, Allah ya ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qadara alayhi ridquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alullahu ba'da usrihi yusra. Allah yace liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, Allah yace mawadaci shi ma ya tiyar daga wadatarsa, walwalar da Allah ya mishi ya rike iyalinsa gurgudun wadatarsa. Wa man qadara alayhi rizquhu, wanda kuma aka tauye wadatarsa, ma'ana ya zamtalaka ne shi ba mai karfi bane, falyunfiq mimma ataahu Allahu, shi ma ya ciyar da iyalinsa gurgudun wadatarsa. Duka waɗannan ayoyi ana fa magana ne da matar da an rubuta takarda an bata. To ina kuma wadda take gidanka, wadda ita ce asusun ɗayanka? Jama'a mu ji tsoron Allah, mu rike matanmu a cikin amana. Hadisi al-Imam Muslim ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace a cikin hadisin, dinaru anfaqatahu fi sabilillah, annabi yace dinari da ka dauka kai infakin sa ka ciyar da shi fi sabilillah, wannan naira 1,000 ka dauke ta ne ka bayar don a taimaki addinin Allah. Wa dinarun anfaqatahu fi raqabatin, da dinari da ka dauka kai infakin sa domin a yanta wani bawa ya zo ya bauta wa musulmi, ya bauta ma Allah a cikin yanci. Wa dinarun tasaddaqata bihi ala miskin, dinarin da ka dauka ka bada sadaka ma wani miskini ka taimake shi fi sabilillah. Wa dinarun anfaqatahu ala ahlika, da dinari da ka dauka annabi ce ka kashe wa matarka, a azamu ajran, wadda yafi girman lada abun Allah, alladhi anfaqtahu ala ahlika, wadda ka kashe wa matarka. Naira 500 da ka dauka ka saka a cikin asusun masallaci fi sabilillah, naira 500 da ka saka aka taimaka ma wani wadda ambaliyar ruwa ta ci gidansa, ko kuma aka ento shi don ya zam ya bauta ma Allah a cikin yanci, ko kuma naira 500 da ka bayar ma wani miskini, da 500 da ka dauka ka ba wa iyalinka, wadda Allah zai rubuta lada mafi girma a kai, annabi ya ce wadda ka dauka ka ba ma iyalinka. Wani zaka samu tun daga farkon shekara har karshen shekara bai taba daukan 200 ya ba matarsa kyauta ba, amma abokinsa ma ya amfane shi sama da naira 10,000. Don Allah mu tsoron Allah, na dan gusuro wani bangare ne na waccar muhadara na shigo da shi nan, saboda waɗanda ba su saurari waccar ba mu dan yi tsokaci akan wannan gaba. Allah ya sa mu dace. Nasihar da nake so na gabatar wa mata ita ce, wajibi ne akan ku, ku mata, ku tashi ku fuskanci kalubalen da yake gaba gare ku. Babu wani mutum da yake rayuwa a duniya wadda rayuwarsa ta kusa fadawa cikin hadari kamar kyamace a daidai wannan lokaci. Maganar rayuwarki ba maganar text message bane, ba maganar flower bane, magana ne na ki tashi ki ceto rayuwarki
a bisa tsarin da Allah ya halice. Babu wani mutum da rayuwarsa tafi kusa da fadawa hadari a daidai wannan lokaci da muke ciki kamar kyamace. Dalili saboda idan ka kasa mata kashi 10 kashi 9 ita bata san ita wace ce ba ma. Abu na farko ɗan uwa mata, ku tashi ku fiskanci kalubalen da yake gaba gare ku a game da rayuwa. Ku tashi ku ba ma kanku kariya a rayuwar ku ta duniya, ku ba ma kanku kariya a rayuwar da za ku yi bayan kun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala daga fadawa cikin mummunar makoma. Abu na biyu, ki yi taka tsantsan, iyakar taka tsantsan wajen zaɓen mijin da za ki aura. Ki yi taka tsantsan, iyakar taka tsantsan wajen zaɓen miji da za ki aura. Kar ki yarda ki sadaukar da kanki wa gurɓatacciyar soyayya. Kar ki yarda ki sadaukar da kanki masoyayyar da ba ta da manufa. Ki yi makanki fada, ki zauna ki zurfafa tunani, ki kalli makomarki a wannan rayuwar, ki kalli makomarki bayan kin koma zuwa ga Allah. Ki yi wa kanki fadan ta nutsu. Abinda ke gaba gare ki yanzu ya wuce wai ki fito ki yi kwalliya ki bayyanar da adonki. Kina tafiya a tsakanin samari za su miki yawa. Matsayinki ya wuce wannan matsayi. Matsayinki kalubalen da yake gaba gare ki, kalubalen da yake gaba gare ki wallahi kalubale ne da sai kin jajirce kafin ki iya ba makanki kariya daga barazanar da take taso miki a cikin rayuwa. Idan kina so ki more, ki duba wata kawarki da ta yi aure wadda ke kin san lokacin da suka yi soyayya da wannan mijin da ya aure ta, yanzu ki je ki zauna da ita ki ce ki bani labarin aure tsakaninki da Allah, ta baki labarin aure ki ji. Jama'a kuna fahimta? Rayuwar ƴamace, natsuwar ƴamace, kwanciyan hankalin ƴamace yana alaƙa ne da mijin da ta aura, ita kuma haka Allah ya rubuta mata. Duk kwanciyan hankalin ƴamace a duniya, zaman lafiyar ƴamace a duniya yana alaƙa ne da wata aura. Idan ta yi sa'a ta dace da nagartaccen miji da yake sonta kuma yake ƙaunanta kuma ya samu natsuwa da ita, to kanta sai ya taɓa bugun kwanan soyayya. Idan mace ta yi rashin sa'an miji da za ta aura, sai ta gwammaci zama a gidan yari akan zama a gidan wannan mijin. Na rantsi muku da Allah. Idan mace ta yi rashin sa'an aure, idan mace ta yi rashin sa'an miji, rayuwar da za ta yi a cikin gidan mijin a cikin kunci da masifa, wallahi sai ta gwammaci ina da a kurkuku take da ya fi mata wannan auren zama lafiya. Ashe wannan rayuwa ba abu ne mai sauki kawai za ki tusa kanki ko ki tula kanki a araha ba tare da kin hango manufar da za a jagoranci rayuwanki a kanta ba. Ku tashi ku fuskanci kalubale da yake gaba gare ku. Ƴamace dukkan rayuwarta ya ta'allaka ne akan wata aura. Baban Ahmad, in ka ji ana cewa mace first lady, mijinta ya zama da ita first lady. Idan an ce first lady ta sauka, mijinta ne ya sauka, shi yasa first lady take sauka. Babu wani abu a sararin duniya na rufin asiri da gata, babu wani abu a sararin duniya na rufin asiri da gata da kuma ɗana duniya da Allah zai ma ƙyamace rufin asiri da shi kamar ta yi sa'an mijin da zai aure ta. Aikin gwamnati da albashi baya iya ba wa ƙyamace natsuwa. Iya ɗinki ko iya saƙa baya iya ba wa ƙyamace natsuwa. Abinda ke samar wa ƙyamace natsuwa mijinta, idan ba ta samu natsuwa a gwamnati ba,
albashi bai isa yayi mata bakin ciki ba. Idan bata samu natsuwa a wajen miji ba, albashin ta bai isa yayi mata bakin ciki ba. Babanta Alhaji ne bai isa yayi mata bakin ciki ba. Dan uwanta Alhaji ne bai isa yayi mata bakin ciki ba. Wanda kawai ke iya sararar mata da rayuwarta ta ji sanyi ita ma ta yi alfahari a rayuwa shine mijin da ya aure ta. To karki ma kanki ganganci a wajen zaben miji. Karki ma kanki ganganci a wajen zaben miji. Karki ma kanki ganganci a wajen zaben miji. Akwai shawara daga bakin baban Al-Qasim sallallahu alaihi wasallam da ya baki akan irin mijin da zaki aura. In ma baki ji ba zaki ji hoho. Annabi da kansa idan ya zo gabatar da lacca yakan ce wa khairul hadi hadiyu Muhammadin, yakan ce mafi alkhairin shari'a, mafi alkhairin shawara. Annabi yake cewa shawaran Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa khairul hadi hadiyu Muhammadin, yakan ce mafi alkhairin shawara, mafi alkhairin shari'a, mafi alkhairin nusarwa. Annabi yake cewa shawara ta ni manzon Allah. Idan ya baki shawara in baki dauka ba, abinda kika daukan zaki ga makomarsa. Jama'a mun fahimta? Ki ma kanki fadar ta nasu wannan watsi da kanki da kike yin, ke zaki dandana kudar wannan abinda kike yi. Wannan bayyanar da jikinki da kike yi a banza, ke zaki dandana kudar hakan a cikin rayuwarki, domin bashi kika ci kuma zaki biya wannan bashi. Idan kika zo zaben miji, ki yi kokari don Allah ki kiyaye abubuwa biyu. Wane ne zai iya tsare miki aljannar ki? Karki wasa da maganar aljanna. Karki yadda ki aure mijin da zai kai ki wuta. Jama'a ku saurara ku ji, ya mace ta shiga wuta ko ta shiga aljanna, Allah ya miƙa steering a hannun miji ne. Ita wuta ta shiga, aljanna ta shiga, wanda zai kai ta ɗayan biyun nan Annabi ya ce mijinta. Ki yi kokari ki zaɓi mijin da kike kyautata zato wani zai iya kai ni aljanna, ba ke da kanki zaki kai kanki aljanna ba. Ki yi kokari ki nemi mijin da kike kyautata zato ba zai kai ki wuta ba, ba ke zaki iya ba ma kanki da kanki kariya daga wuta ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara. Allah yace ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wadanda suka yi imani da Allah, qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah yace ku kare kanku, ku kare iyalanku daga wuta. Wanda zaki aura shine aka bashi dama ya hana ki shiga wuta. Karki aure wanda zai saki a wuta, domin duk daren dadewa akwai ran da kasuwar lahira za ta fara ci. Duk daren dadewa, duk yadda abin da ya miki a duniya ya miki dadi, duk yadda rayuwa ta miki dadi, akwai ran da za a baje kolin lahira. Yau kuma kasuwar lahira ce take ci. To ki tanadin kudin da zaki ci wannan kasuwa. Amma dai Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku hana iyalanku, ku hana kanku da iyalanku shiga wuta. Mijinki Allah ya ce shi ne zai tsare ki daga shiga wuta. To duk wanda zaki aura ki auna wani zai iya tsare ni daga shiga wuta? Kar fa ki auro wanda zai kai ki wuta. Domin wuta akwai ranar shigarta, duk daren dadewa akwai ran da za a yi kuwa a ce yau, yau ne ranar shiga wuta. In kuwa mata kuna ji, duk daren dadewa, duk daren dadewa akwai ran da wannan abun zai faru. Ki yi kokari a wajen zaben miji, ki yi kokari a wajen zaben miji. Ma'auni na farko, yadda Allah ya ce wa masu imani su tsare kayukansu da iyalansu daga wuta, to ki auna yanzu wani in na aure shi
zai iya tsare ni da ƴaƴana daga shiga wuta, kar ki je ki auro wanda zai sa ki da ƴaƴanki a cikin wuta. Idan kin dauki wannan shawara za ta miki amfani, in baki dauka ba za ki ga ran da aka buga layin shiga wuta din. Miji shi aka bashi haƙƙi ya tsare matarsa daga shiga wuta, miji shi aka bashi haƙƙi ya tsare ƴaƴansa daga shiga wuta. Karki yadda ki aure wanda ba zai iya baki kariya daga wuta ba. Karki kuskure ki je ki aure wanda zai sanadiyan shigar ki wuta. Abu na biyu, ki kuma duba duniyar ki, zaman auren ki. Wannan idan kin aure shi za ki ɗana soyayya a gidansa? Ko duniyar ma na gina ne? Haka ne, wani ustazu ne ya zo ya same ni ce malam muna so cikin yan islamiyyar nan a duba mana wata mai dan natsuwa wadda ta fito daga gida na mutunci wadda dai take da dan sanin Qur'ani. Shikenan muka je muka yi connection, aka ce to yazo ya ganta. Ha, na zuciya sai naga ustaz yana dan wani aswaki aswaki, nace to kai a barzaku kuke bara ka tsaya kai bayani ba ustaz, haka ne walatin sa nasibaka min ad-dunya, haka ake yi. Kuma ka zo gun budurwa kuma me ne wani aswaki wani tasbihi a ku wajen bayani ake yi ustaz. Shi yasa galibin ƴan mata suke rena. Jama'a mun fahimta? Saboda haka kuma wajibi ne ki yi kokari ki samu mijin da zai iya sarrafa rayuwarki. Kamar yadda muka bada misali a darasin baya, ita ƴa mace misalinta kamar misalin mota ce. Mutum zai je sai motarsa mai kyau, idan ya ga yara za su taɓa motar ya dinga koran su don kar su zana mishi jikin motarsa. Amma idan bai iya riƙe motar da kyau ba, a shekara ɗaya sai ya je ya bubbuge motar, sai ka ji wata ran yana cewa yana so ya canza wannan motar. To haka ƴa mace take, idan ba ta faɗa hannun wanda ya iya riƙon mace ba, aihuwa ɗaya biyu sai ya kwararrabar da ita, sai ka ji kuma yana maganar zai ƙara aure. Malam, ko ba haka ba ne? Haka ne. Saboda haka matsalarmu matsala ce ta zamantakewan auratayya, ba ta soyayya ba. Karki ɗaga hankalinki akan soyayya, wai kina son sa kina son sa. Matsalarmu mu Hausawa ba soyayya ba ce. Babu wani gidan Bahaushe da bai son matarsa, babu wata matar Bahaushe da ba ta son mijinta. Abinda muka rasa yadda za mu sarrafa zamantakewa, yadda za mu sarrafa wannan soyayyar. Duk auren da ka ji an yi a society mu, duk auren da ka ji an yi a cikin mutanenmu, za ka samu kashi 8 a cikin 10 auren soyayya ce, soyayyar da ko iyaye ba sa iya taka mata birki. Duk inda ka ji an ɗaura aure, ka je ka dinga lissafawa. Duk inda ka samu aure 10 a cikin garuruwanmu, za ka samu aure 8 ko aure 9 auren soyayya ne. Kai za ka samu soyayyar da ma'auratan suke yi, wallahi ko iyayensu ba sa iya taka musu girki akan soyayya. Amma in suka je a cikin wata 5-6 sai su rasa yaya za su zauna da junansu. Ya tabbata duk auren da ya mutu a environment ɗinmu, kashi 10 kashi 8 ana komi. Duk auren da kaga an yi komi, ba kiyayya ya kashe shi ba, ba su iya zaman ba ne. Tana son shi, yana son ta, yadda za su zauna shi ne ba su iya ba. Wannan ita ce matsalarmu. To ki yi kokari ki samu mijin da zai iya sarrafa rayuwarki, ya riƙe ki ba tare da ya koɗar da ke ba. Jama'a, muna fahimta da kyau? Saboda haka abu na biyu, karki ma kanki ganganci a wajen zaɓen miji. Irin wannan foolish soyayya da kuke yi, ki ɗauka akan wannan soyayyar za ki sadaukar da rayuwarki, ki je ki faɗa cikin wani tsautsayi a cikin rayuwa. Karki yadda da wannan.
karki yadda da wannan karki yadda ki sadaukar da rayuwarki akan wata soyayya da ba ta da ma'ana ko wata soyayya da ba ta dauke da alkhairi a cikin ta karki yadda da wannan abu na gaba ga uwa mata a Sheikh Khalid Jad yake cewa kowace ƴa mace Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ta da cikakkiyar ni'ima ta matuntaka wadda duk ɗa namijin da ya kusance ta zai samu cikakkiyar natsuwa wadda sanadiyar natsuwarsa ita kuma duk bukatun da za su biya na rayuwar duniya yace amma matsalar da mata suka samu sai suka samu mummunar tarbiyya na rashin iya kare wannan baiwa da Allah ya musu na halitta waɗansu sai suka gurɓata rayuwarsu saboda rashin samun tarbiyya irin ta addini waɗansu kuma suka yi watsi da abin da ya kamata su yi riko da shi domin tsare matsayinsu a matsayinsu na ƴamaci jama'a kuna fahimta ita ƴamaci yadda Allah ya halicce ta da zubin da Allah ya mata ta wuce walakanci a rayuwa sai dai idan ita ba ta san ciwon kanta ba na ba ku misali a satin da ya wuce cewa ƴan ƙungiyoyin haƙƙin mata suna koka cewa ana dukan mata ana walakanta mata ana ma mata kaza na ce musu kwantar da hankalinku duk matar da kaga mijinta na dukan ta jaka ce wallahi zakaci idan mace ta hadu wallahi ta bi karfin duka kai idan aka ce ka dake ta wallahi babu fiskan duka in kaga mace ko kanwar ka ce ta ce maka mijinta na dukan ta wallahi zakaci ta je ta watsar da kanta ne ta rasa tsare matsayinta na ƴa mace ko ƴar ka ce ta zo ta ce maka mijinta na dukan ta wallahi ta watsar da kanta ne a gidan mijin in ba ta watsar da kanta ba wallahi babu abin duka a jikin ƴa mace jama'a kun fahimta to wata irin rayuwa suke wadda wannan rayuwa shi yake samar musu da matsalolin da mazajen suke gagara samun natsuwa da su to ya mace kuma daga inda namiji ya gagara samun natsuwa da ita to abin da ke biyo baya walakanci idan ta samu mai addini mai tsoron Allah to sai ya mata lami sasa la laki wa la alayki bai cuce ki ba kuma bai gwada ki ba amma in kika samu dan duniya wanda bai san addini ba sai ya miki walakanci dan namiji sirrin ƴa mace kawai idan ya zo kusa da ita ya samu natsuwa in ya rasa wannan natsuwan wallahi sai ta gummace rayuwar ba ta yi aure ba ya mata dadi a duniya ai abin da Allah ya ambata a game da mata wa maza natsuwa هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها الله يجي هو الذي خلقكم من نفس واحدة الله شين يحلجيكم دقري قدار يا إتتيران النبي آدم عليه الصلاة والسلام وجعل منها زوجها الله سيسكى مونرن ما ترد زيرا يود إتا دقجريتا الله تلي يسكن إليها دومين شي ونرن يسامون سوا زوا ونرماتا إتتيران رأى الله ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته ينا دك تكين آيوين الله ودك يبين ردك أي تكر الله تنتر الله دبوتاشي كبيبا أبو كنتاريا أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا الله سيها حالتا مكو ما تندزاك زونا دسو أزمان أوري دك جنسنكو إنجي الله litaskunu ilaiha Allah yake na samar muku da su ne Allah yake domin ku dinga samun natsuwa zuwa gare su ƴan uwa mata ɗaya daga cikin dalilai da Allah ya sa yace Allah yace a aure ku shine don mazajen su dinga natsuwa da ku
jama'a kuna ji abin da yasa Allah yace a aure ku daya daga cikin manyan dalilai da Allah ya shar'anta a aure ku yace saboda wanda in ya aure ki shi ya samu natsuwa daga gare ki to duk matar da mijinta ya rasa natsuwa daga gare ta wallahi tallahi sai dai ta je ta koyi dinki in tana so ta zauna lafiya sai dai ta je ta koyi sada sai dai ta je ta koyi koyarwa a primary amma har abada wallahi bukatun ta ba zai biya ba in dai agun da namiji ne matukar bai samu natsuwa da ita ba in kuma mata ku saurara duk ya mace da mijinta ya aure ta sai ya gagara samun natsuwa tattare da ita wanda na daya daga cikin dalilan da yasa Allah yace ya aure ta da ya aure ta sai ya rasa natsuwa wallahi duk duniya ba abin da zai iya bata matsayi a rayuwa in tana so ta yi manager rayuwa sai dai ta je ta koyi dinki wallahi sai dai ta je ta koyi saka sai dai ta je ta kama aiki amma wallahi bukatun ta a gun wannan mijin ba hanyar da zai iya biya namiji idan ya samu natsuwa a gun ƴa mace ku tsaya ku ji idan namiji ya samu natsuwa a gun ƴa mace wallahi kannanta ma sun kasa sun sayar balle ita idan namiji ya samu natsuwa a wajen ƴa mace wallahi in uwanta ma za su mori zaman aurenta balle ita to kalubalen da yake gaban ku shine ku yi kokari wannan baiwa da Allah subhanahu wataala ya muku a matsayin ku na ƴaƴa mata kowacce ta tashi idon ta rufe ta tsare wannan matsayin idan kin yi watsi da shi jan baki da gazal ba zai baki kariya ba wallahi wallahi jan bakin ki da gazal din ki da iya girkin ki wallahi ba zai kama miki zuciyar mijinki ba matukar kika bar matsayinki da Allah ya yi ki ya surkuce miki idan ƴa mace ta tsare kanta ta tsare matsayinta da Allah ya halitta ta a kai to ita kanta ta zama shagon kanta domin yadda Allah ya ce maka ka tafi wintu ko santar ko kurmi ka je ka nemi shago ka nemo kuɗi yadda aka ce ka je ka nemi aiki yadda aka ce ka je ka yi noma ko kafinta domin ka samu abin da za ka rayu da shi ita kuma a halittanta Allah ya zuba mata shagonta duk abin da za ka samu a duniya ita takan samu wannan abin don ita ƴa mace ce jama'a ku fahimta da kyau idan ƴa mace ta tsare matsayinta na ƴa mace duk abin da za a fita a yi fafutuka a duniya ita takan samu wannan abin don ita mace ce saboda haka a musulunci an ramma idan mace ta zama nas ko ta zama ungozuma ko kuma ta iya wani aiki daga cikin ayyukan da zai amfani al'umma a ce likita ce a gun malaman musulunci kawai suna daukan ta ce a wani abu wata mace ce kawai da take taimakon al'umma amma wai ba a daukan ta a matsayin wai hanyar neman abinci mace din tai sai ta yi aiki ta sai zani wallahi ta zama gaskanciya a rayuwa in dai tana da miji kuma a matsayinta ta ƴa mace bukatunta suka gagara samuwa a wajen mijinta wallahi ba ta haɗu ƴa mace cikakkiya ba in dai sai ta koyar saboda haka a ma'aunin malamin musulunci idan aka ce ku je ku yi karatun nas ku je ku yi karatun ungozuma ku je ku karanta likitanci iya abin da malamin musulunci suke aunawa ki je ki yi wani karatu ne don ki zo ki taimaki al'ummar ki amma ba ki je ki a matsayin sana'a ba matar da sai ta yi sana'a ta sai zani ta yi asara in dai ke a matsayin ki ta ƴa mace kika gagara sarrafa mijinki ya miki bukatunki har sai kin hada da dinki da saka da kulla zubu wallahi baki haku mace ba idan mace ta zama mace musulunci lallabin ta yake ta dinga sassautawa mijinta annabi yace ayyu mamra'atin lam tarfuq bi zawjiha duk matar da bata tausayin mijinta bata sassautawa mijinta wa hamalatu ma la yaqdiru alayhi wa la yuqi har tana tursasa shi sai ya mata abinda bayi da iko akai abinda bayi da hali ta sa shi ya je ya rungumo bashi ya kawo mata
lam yuqbal minha hasana, to duk aikin da tayi alkhairi Allah ba zai karba ba, wa talqa Allah za ta gamu da Allah, wa huwa alaiha ghadban, yana fushi da ita ranan kiyama. To kaji lallabinta ake don Allah, kar kuma don kin samu gindin zama ki dinga sa na rungumu bashi. To yanzu ma tan yanzu ko 500 ta isa ta tashi ciwa shi ba, bata kai ba. Yan uwa kun gane karatun ko ba ku gane ba, hadisin yana cewa duk matar da ba ta tausayin mijinta har tana tilasta wa mijinta abinda ba zai iya ba ya rungumo sai ya mata, abinda ba yi da iko ya rungumo sai ya mata, Allah na fushi da wannan matan. To ke yanzu mu ce Allah ya yafe miki fushin ki je ki gwada ki sa ya rungumo ya kawo miki, ke da ko nake kina da sai kin yi banbaki. Mace wai mace wai kudin sabulun wanki sai kin roka, ke baki sai ai mace. Mace idan ta zama mace ayoyi da hadisai rokonta suke yi, karki da ki bibita akan uwarsa, karki da ki raba shi da ƴan uwansa, karki da. To amma wayan kuma roƙon maza ake don Allah ya haƙuri ka dan sassauta mata. To ina mace? Saboda haka hatta aiki da mace za ta yi da ake ba su fatawa akan halaccinsa, ana ba su fatawa ne idan an kalli maslahar al'umma, irin halin da al'umma ta shiga, sannan za su iya taka wani rawa na alkhairi wajen ceton al'umma sai a ce ku yi. Amma ba ana ba su fatawar ba ne a matsayin sana'a, a'a, mace zai a ce sai ta ɗauki albashi ta sai warware ko ɗan kunne. To kashi jama'a mun fahimta. Sheikh Khalid Jaff yake cewa ya mace Allah ya halicce ta a zubin da ya mata a cikin halittarta, Allah ya halicce ta da waɗansu ni'imomin da sun ishe ta jari a rayuwarta, sun ishe ta gudanar da rayuwarta a wajen mijinta bukatunta su biya. In dai zai kusance ta to bukatunta zai biya. ƴan uwa muka ce matsala mata suka samu ta fiskoki da yawa, waɗansu rashin tarbiyya da rashin samun goyo a hannun iyayen goyonsu wadda za su nusar da su. Ga yadda ƴa mace take rayuwa ta tsare matsayinta na ƴa mace, to sai aka samu da'ufar ɗalibu wal matlub, uwarta bata iya ba, bata sani ba, ita ma bata sani ba, domin wata ƴa mace jikinta yana sakwarkwace mata a matsayinta na ƴa mace tun kanta kai shekara 10 a duniya. Idan da za ta zo ta yi aure, bayan wata 5 mijinta in ya samu aure zai ƙara aure, saboda bai samu nasuwa da ita. Jama'a kun fahimta? Ko kuma waɗansu ɗabi'u da aka umurci mata da shi su yi ƙoƙari su kiyaye domin tsare matsayinsu na ƴaƴa mata, suka yi watsi da shi har suka samar ma kansu rashin nasuwa a wajen mazajensu. Ɗaya daga cikin abinda ke haifarwa mata wannan masifa na yanayin halittar ƴa mace ya gurɓata ta yadda ko da mijinta ya kusance ta ba zai taɓa samun nasuwar da Allah ya ce ana samu a tattare da ƴa mace ba, wadda kuma in ba a samu wannan nasuwar ba ita bukatanta har abada ba zai taɓa biya a gidan aure ba. Ɗaya daga cikin musifun da yake samarwa ƴaƴa mata wannan lalacewar yanayin jikinsu, akwai kuskure da suke samu a wajen da za su yi tsarki lokacin da suka biya bukatunsu a bayan gida. Ɗaya daga cikin abu mafi haɗari akan ƴa mace, mafi haɗari akan ƴa mace shine ta bari najasar bayan gidanta ya taɓa mata al'auranta, ko ta bari ruwan da ta yi tsarkin bayan gida da shi ya dararo ya taɓa mata al'auranta. Abinda waɗansu malamai suka ce da wannan ruwan tsarkin bayan gida ya taɓa miki al'auranki, gwanda ya darara miki a cikin bakinki zai fi saurin cutar, zai fi miki sauki akan ya taɓa miki al'auranki. Duk matar da bata kiyaye wannan a wajen tsugunanta ba, to ba za ta taɓa samun iska a gun mijinta ba har abada. Inna Allah la yastahi min al-haq. Duk matar da ba za ta kiyaye kauce wa najasarta ya taɓa mata al'auranta ba, ko kuma ruwan da ta yi tsarkin bayan gida ba za ta kiyaye kar ya taɓa mata al'auranta ba,
wallahi sai ya nakasa mata rayuwarta, kuma duk shawaran da za a ba wa mijinta ba za a magance ba. Ai malam, idan ka ji ana ma mutum nasiha ya zauna da mace a cikin alkhairi, ai yana sha'awanta ne. Idan baya sha'awanta, in ya karanta inna anzalnahu sha'awan zai dawo? Idan baya sha'awanta, to shi ita ce bata dame shi ba. To in ya karanta alam nashara sai sha'awan ya dawo? Ita ce bai gamsu da ita ba. Saboda kawai bata lokacin masu sulhu za su yi duk abin da kuka gaya mishi bata kama zuciyarsa ba ne, saboda haka ba za ta samu gurbi a cikin zuciyarsa ba, saboda haka bukatunta ba zai biya mata a cikin gidan aure ba. Yan uwa kuna fahimta na? Saboda haka mafi girman haɗari a wajen ƙyamaci da yake gurbata mata yanayin halittar jikinta, wanda ke samar mata mai gidanta ya gagara samun natsuwa da ita, shine ta gagara kyautata tsarkinta. Yayu lokacin da take tsarkin ba haya, a lokacin ruwan kuma na taba mata al'auranta, to zai cutar da ita cutar wanda bai kasa ta soki kanta da kanta da wuka ba. Jama'a kuna ji? Za ta samu matsala. Yana daga cikin al'adarmu mafi muni wadda dole iyaye mata ku tashi a cikin gaugawa ku gyara. Wata tunkanta shekara 10 a duniya, jikinta yakan saki. Yau inda za a kai ta gidan miji, sati ɗaya sati biyu, wallahi mijin sai dai ya daure. Amma inda za a ce mishi ga wata in za ka aura, wallahi zai je ya aura. Wata tunkanta shekara 10, jikinta yake lalace mata. Ashe kenan dan kin ga kin fito kin iskanci akan hanya, kin saka mini skirt, kin saka jambaki, kin saka gazal, duk bulani, sai kin shiga gida a gane gaskiya. Idan kuma kika shiga gidan kuma yaje ya same ki ba daidai ba, walakanci zaki shi. Yana daga cikin abinda iyaye mata dole ku tashi ku gyara. Kun san a al'adarmu kowa ya je gidansa ya kalla. A al'adarmu idan aka saka yaro a kan fo ya yi kashi, ko aka saka yarinya a kan fo ta yi kashi, idan an zo za a mata tsarki, to cire fon za a yi sai a kai ta bayan gida, sai ta tsuguna irin tsugunan da ta yi ba haya, sai a mata tsarki. Amma yadda mu kuma matanmu suke yi, sai a zo ta bayan yaron sai ya yi goho sai a mai tsarki. To lokacin da ake mata tsarkin nan, in ta daga bayanta a kan fon, ruwan tsarkin yana da rara ne cikin farjinta. Jama'a kun fahimta? Duk wanda aka mata wannan goyon takan samu lalacewar jiki. Ko ba haka suke yi ba? Haka suke yi. Ka je ka ga yadda yara suke. Duk yaron da kaga an sa shi a kan fo, ka koma gefe ka je ka zauna ka ga yadda za a mishi tsarki. Idan ya gama kashin sai a zo da buta, sai a sa yayi goho ta baya, sai a dinga wanke mishi bahayan ta bayansa. To lokacin da ake wanke bahayan, ruwan bahayan kuma kai tsaye yana darara akan al'aurarsa. To daga lokacin da ya darara mata akan al'aurarta, to kuma kamar kun nakasar da ita ke nan a cikin rai. Jama'a mun gani ko wannan pampers aka sa ma yaro, daga inda aka fahimci yayi bahaya, to aje a cire mata a wanke. Kar a barta bayan ta yi kashin da pampers din a jikinta, kuma ta zama da shi har ya bata mata al'aurarta. In ba kuna fahimta? Daga cikin wadda suka fi samun wannan mummunan hadari a cikin rayuwa, akwai matan da suka samu karuwa a wajen aihuwa. Waɗansu idan sun zo aihuwa, idan aihuwa ya zo da wahala, ungozomominsu sukan kara su. Waɗansu akan bar su ba tare da an musu aiki ba, waɗansu akan musu aikin ya je ya ɓaci. To amma tun da dai suna ganin ba wani abu ne da aka san me suke ciki ba, sai su je su yi ta zama haka. Waɗansu kuma suna aihuwa ne a gida, su ma idan suka samu wannan ƙaruwan haka za su yi ta zama da wannan ƙarin ba tare da an ɗauki mataki a kai ba. To wacce ta samu irin wannan ƙaruwar kuma ya zama irin wannan tsarkin take yi, wallahi sunanta kwandam. Za ta rayu ne a gidan aurenta, wallahi kamar zaman namiji da namiji da ita da mijinta.
yana daga cikin abinda musulunci yayi tanadi wa mata na hakika domin rike musu yanayin dumin jikin su duk wani magidanci wanda yake da iyali bai da bukatun fasara akan wannan bayani lalle lalle wannan lalle daga lalle idan mace ta juri aiki da lalle ta kan iya shekara 40 tana nan a zanzan dinta shi yasa da yanzu sun dauka kamar kauyanci ne to dole za ku koma ruwa in kuna so ku zauna lafiya wannan lalle da ake kwabawa daya daga cikin alkhairin sa yakan rike tasirin jikin ya mace wallahi har iya karshen rayuwarta shi yasa za ku ga iyaye da har zunguru suke duka azur harun kasu to ba kauyanci bane ci gaba ne duk matar da ta juri yin lalle kuma ba ta rabuwa da yin lalle a rayuwarta jikinta baya gurbata duk matar da ta rungumi yin lalle ta rike lalle ba ta wasa da yin lalle jikinta baya gurbata jikinta baya lalace mata shi lalle har wanka da shi ana yi jama'a mun fahimta saboda irin waɗannan shawarwari irin waɗannan ababa da yawa daga cikin malamin musulunci da suka yi rubuce-rubuce akan zamantakewar auratayya suka yi ishara wa mata zuwa gare su su yi kokari su kiyaye hakan shine mafi zama alkhairi gare su idan mace ta yi kokari ta tsare kanta ta tsare matsayinta irin waɗannan ababa da suke cutar da rayuwar ƴa mace suke gurbata rayuwar ƴa mace ta yi kokari ta ba ma kanta kariya daga su to mafi girman tasirin abin da ƴa mace za ta rike wanda yafi tasiri wajen farwada namiji shine ta rike ado da kwalliya jama'a muna ji idan ƴa mace ta tsare matsayinta na ƴa mace domin matsalar da muka samu a cikin al'ummar mu shine yau an wayi gari duk abinda ake zaman gidan miji da shi ba abinda iyaye suke koya wa ƴaƴansu maza ko mata in kaga ƴa mace a gidansu a yau an koya mata wani abu da yake alaka da gidan miji to girki ne amma yanzu ko daura zani ba a koya musu in kaga yanzu a gida ana kokari a koya ma ƴa mace wani abu sannan wannan abin kuma yana alaka da zaman gidan miji to zaka samu girki ne ai idan kai tunani yau yadda kika tashi a gidanku kika samu mamarki tana girki iya dukanki tana girki duk gidajen anguwanku babu gidan da ba a girki amma yau aka ce ana tafiya makaranta su kutum da guda aje a koyo girki zaman aure ne zaki takaita da wanda kika gani a gidanku in dai abinci a matsayinki ta ƴa mace kin samu uwarki ta iya yar uwarki ta iya kannan mamanki sun iya duk anguwanku kowace mace ta iya amma akan tafi aje a koyo girki a makaranta to zaman aure shine zaki tsaya ki yi shi da wannan tunanin ki kullum abin da muke gaya wa mata shi namiji shi namiji jarumi ne a wajen rayuwa zaki samu wannan da yanzu yake neman ki zai aure ki duk anguwanku ba wanda ya sai bude mishi ido ku lura da abin da ke wannan da yanzu yake neman ki wanda aka saka ranan auren ku zai aure ki duk anguwansu ba wanda ya sai bude mishi ido idan dan kasuwa ne duk central market ba wanda ya sai zo ya bude mishi ido idan a winti yake duk kasuwar winti ba wanda ya sai bude mishi ido idan a office ne duk office din ba wanda ya sai zo ya bude mishi ido ke sai aka kawo ki shekaran 18 ko 19 aka ce ki zauna da shi ke idan baki shiryo da barbarun zama ba da ki iya zama da wannan mutum ya je Enugu ya je Lagos ya je Gombe ya je Kano ya shiga Fantin Kari duk rigimar duniya ya shiga ke sai aka ce ku zo ku zauna idan baki shirya ma zaman nan ba ba zai wahalar da ke ba saboda ka dole sai kin tashi kin nemi tarbiya ta zamantakewar auratayya tsakaninki da mijinki amma in kika ce gayu ne gayu da su yi maganin ki wallahi tallahi dama shi ba abin da ya iya ba abin da ya iya
zai zo ne kawai ya gyara ki haka ne zai zo ne kawai ya gyara ki saboda haka idan mace ɗan uwa ta yi kokari ta tsare irin waɗannan ababa da muka lissafa a baya wanda za su tsare mata mutuncinta za su tsare mata rayuwarta to mafi girman abin da ya kamata ɗaya mace ta runguma a cikin rayuwa shine karki yi wasa da ado ko kulliya babu wani makami mafi tasiri da yake farwada namiji a duniya kamar kulliya da adon ɗaya mace Allah da yazo ambatanta a Qur'ani sai ya ce awaman yunashu fil hilyati yunashu fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin Allah ya ce awaman yunashu fil hilyati yanzu wacce aka rene ta ta tashi aka kenkeshe ta a cikin ado domin ita ɗaya mace kamalarta yana cika ne da ado da kulliya jama'a mun fahimta idan kaga mace tana wasa da adonta tana wasa da kulliyanta to kamar tana wasa ne da rayuwarta domin ita kasuwanta yana jikin adonta da kulliyanta shi yasa annabi yace a dinga lullube ta a dinga rufe ta inji manzon Allah kar a dinga barin ta tana yawo a tsakanin mutane saboda me annabi yace saboda fitina ce ke kin jike abun maza fitina ce ke kika zubda a jiki da kai annabi yace ma taraktu ba'ali fitnatan hiya adarru ala rijali minan nisa babu wani abun da na bari a bayana mafi farma ƴaƴa maza ya fitine su annabi yace kamar ƴanci saboda kamar ce idan ta samu ado idan ta samu kulliya idan ta samu tsayuwa akan kafanta ta san ya kamata mijinta wallahi sai an hada da aya da hadisi tukunna a samu kansa haka ne ai dukkan mun nan da muke zaune yanzu ai mu mazaje shi wanda yake dukan matar ko ba a baka labarin sa ba kai ka je ka saurari yadda aka dake ta ka kaddara mana yanzu kai ne yadda muke zaune nan ka tashi a baccinka da safi ko ka dawo daga shago ko ka dawo daga office sai ka shigo ka samu matanka tayi wankanta ta samu mai mai kanshi ta shafa ta samu riganta sharashara kana ganin sassan jikinta ta saka warwaranta ta shafa jambakinta ta shafa gazal dinta ta daura dankwalinta ta turo shi goshinta kai in aka ce ka dake ta ta ina zaka fara ba za ta da ku ba idan kaga ya dake ta wallahi ka tambayi yanayin da ya same ta haka ne ko ba ta haka ne to a gaban sa yana zaune a gaban sa za ta fito da nonon ta wuyar riganta tana ba mu danta nono ta wuyar riga ka fadi yaya za ta burge wannan mutumin ta yaya za ta burge shi babu yadda za ta burge shi ita kuma mace ana so an ramma ko alqur'ani ka dauka za ka yi karatu in ta zo ta wuce sai ka aje haka ake so ko qur'ani ba wai karatun jarida ba idan tana so kawai yanzu ta rikita ka za ta iya rikita ka haka ne to yanzu matar da za ka dauki qur'ani ta zo ta wuce ko ta yi magana ka aje karatun ka bita ta ina za ta dafu saboda haka kar ku yi wasa da ado kar ku yi wasa da kulliya kar ku yi wasa kulliya da ado kare mutuncinku ne agun mazajinku adonku da kulliyanku kare mutuncinku ne agun mazajinku shi yasa duk malamin da suka yi rubutu akan zamantakewar auratayya a wajen wanka da kulliya ana ba wa mace akalla ta yi wanka sau uku a rana kar ki dauka ana baki shawara ne na takuri ko kunci a'a ta wannan hanyar zaki samu dama a gidan mijinki abu na gaba wajibi ne akan ita mace ta yi tanadin lafuzza da za ta dinga ambaton mijinta da su magana yana da tasiri a wajen sanyaya zuciyar ɗa namiji har kuma ke ma ki samu biyan bukatanki a wajensa da lafazi mun karanta hadisin ummu zari wata ranna na Aisha radiyallahu anha ta ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dogon labari na hadisin ummu zari
karshen kissan shine aka rufe da labarin Ummu Zarbi. Ya mace ba a taba bada labarin wata ya mace da ta samu girdin zama a gidan miji irin Ummu Zarbi ba. An bada labarin matsayin Ummu Zarbi a wajen Abu Zarbi. Aka bada matsayin Ummu Zarbi a wajen ƴaƴan Abu Zarbi. Matsayin Ummu Zarbi a wajen maman Abu Zarbi. Ummu Zarbi a wajen masu mata hidima da wanke-wanke a ciki. Dukkanin Aisha bayan ta gama bayani sai Annabi ya ce mata kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in, matsayina a gunki kamar matsayin Abu Zar'in ne a gun Ummu Zar'in, ke ma na baki fada, na baki dama, matsayinki a guna irin matsayin Abu Zar'in ne, irin matsayin Ummu Zar'in ne a gun Abu Zar'in. Faqalat Aisha radiyallahu anha, nana Aisha sai ta ce bi abi anta wa ummi ya rasulullah, tace fansar uwa da uba manzon Allah, na ba da fansar babana, na ba da fansar mahaifiyata, anta khairul li min abi zar'il li ummi zar'in, tace wallahi matsayinka abuna ya tara wa matsayin Ummu Zar'in abun Abu Zar'in. Yanzu wannan matan anjima ta nemi wani abu a ce ba za a bata. Aisha idan ta kalli manzon Allah sai ta mishi kirari, ta mishi washi. Idan ta kalli Annabi takan ce tsarki ya tabbata ga Allah da ya maka ado da kwalliya da gimu manzon Allah. Yanzu wannan matan anjima za ta ce ga bukatun ta a ce ba za a mata ba. Ki yi kokari ki koyi kalmomi, ki yi kokari ki koyi kalmomi masu kwantar da hankali. Kar ki zam mace wadda bata iya magana ba. Ka san wata matar bata iya magana ba, bata iya magana ba. Ki koyi addu'o'i wa sana'arsa, ki koyi addu'o'i wa office dinsa, ki koyi addu'o'i wa rayuwarsa, ki koyi addu'o'i ma iyayensa. Haka kawai idan kin tashi da safe sai ki ce mishi wallahi tun da na kwanta ina ta mafarkin hajjiyarka, ina ta mafarkin mahaifiyarka. Zai ji daɗi ko ba zai ji ba. Ana bukatar ƴa mace a gidan mijinta kullum ta dinga kirkiran aiki. Yau idan kika tashi da safe kafin ki komai ki yi tunanin yau meye zaki yi don ki burge mijinki, ki kirkiro sabon aiki. Ga nan artist a bakin hanya ta kota ina, sai ki je ki samu wani mai art, sai ki ce kina so a miki babban enlargement. Bayan an yi manyan fulawa a sama sai a rubuta baban Ahmad son kowa kin wadda ya sai ki je ki saka a daki. Ya dawo daga office kawai sai ya ga sunansa an rubuta kin son kowa kin wadda ya rasa. Na rantse da Allah wannan ilajimin sai ya baki kariya a gidansa. Zai bayar ko bai bayar ba? Haka ake a ranar matan ne a ruɗe suke, a ruɗe suke. Kije idan an miki wannan kirari da washi, idan an miki wannan kirari da washi bayan wata biyu ko wata uku, wallahi ina gaya muku ƴan uwa, idan da mata sun gane lakanin maza, wannan keken ɗinki da keken sakan inda sun sarrafa shi akan namiji, wallahi da sun fi cin riba. Wannan kuɗin da suke tarawa suna sayan fridge suna zobo ko suna sayan keken ɗinki ko keken saka, wallahi inda ta san yadda za ta juya kuɗin akan miji, wallahi ribar da za ta ci yafi. Saboda haka bayan wata uku sai ki je a sake miki wani sabon enlargement, sai ki lura ta sifa da baiwa da Allah ya mishi, sai ki kirari a cikin enlargement din, sai ki je kira ta ya, wallahi sai kin ci riban wannan enlargement din. Ko daukan abu ya shigo ɗakin idan ya kalli wannan enlargement din sai ya ce miki ko akwai abin da kike bukata. Jama'a mun gani malam ka saurara ka ji, wallahi ya mace idan bata shirya da barbarun zama da ɗalimiji ba banda wahala ba abin da za ta shi. Ya mace idan bata shirya wa ɗalimiji da barbaru da za ta zauna da shi a gidan miji ba, wallahi banda wahala ba abin da za ta yi. Namiji ya wuce ki bude ido wai sai dai sama da ƙasa su haɗu, sama da ƙasa ba za su haɗu ba, wahala kawai da shi. Namiji ki ce sama da ƙasa su haɗu, ai ba za su haɗu ba, amma wallahi za ki sha baƙar wuya. Saboda haka shi namiji ana ɗaukan ƙafansa ne ta hanyar iya sarrafa shi da kalmomi da maganganu. Idan ya zo zai fita zai tafi kasuwa ne,
ki yi wa shagonsa addu'a, ki yi mishi addu'a, ki yi mishi fatan alkhairi. Idan ya dawo ya same ki kina jiran shigowarsa cikin gida, kar ki yarda mijinki ya shigo gida ka san wata sai an ce mata baban wane ya dawo. Mijintan har ya shigo bata san ya shigo ba, yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa mana. To wannan matan da haka take, wallahi ita da bakin cikin zaman aure wallahi sun zama MBU. Karki yarda inda ya saura minti 30 a tunanin ke dawo, minti 30 din nan ya zama hankalin ki duka yana kan kofar gida. Mota yake da shi, mashin yake da shi, da kafa yake da shi, hankalin ki ya koma kan zuwansa kafin ya zo, kuma kin shirya matarbansa, kin canza kayan jikin. Karki yarda ya tafi tun karfe 8 ya dawo karfe 4, ya dawo ya same ki da zanin da ya fita da safe, kuma shi ya dawo ya same ki da yamma, zai miki yawa. Kuna fahimta? Karki yarda zanin da ya tafi kasuwa da shi karfe 6 an rufe kasuwa ya dawo, ya dawo ya same ki da shi, baraki ji daɗi. Idan kika kiyaye waɗannan abubuwa kuma kika tsaya akan kafanki, wallahi zaki ci nasarar rayuwarki, kuma zaki gariba da alkhairi da zai bubbugo miki a cikin zamantakewar auratayya. Saboda haka ɗan uwa mata, kalma mai daɗi zuwa ga miji alkhairi ne. Nana Aisha ta ce wa manzon Allah, wallahi alkhairinka ka fi mini alkhairi sama da alkhairin Abu Zar ɗin zuwa ga Abu Zar. Ki dinga yaba mijinki, ki dinga faɗan alkhairin mijinki, ki dinga kirari da washi wa mijinki, ki dinga tunasar da shi abinda ya wuce na alkhairi da ya miki. Sai mishi wani, ai ni tsakanina da kai babu komai idan ba addu'a alkhairi ba. Ni na ɗauke ka a matsayin kai ne komai a rayuwata. Irin kula da kake bani, irin abu kaza da kai. Karki yarda ki dinga kushe mijinki duk ƙanƙantan abinda mijinki yake miki. Shi mijinki shi ne mijinki. Duk halin da kika samu kanki a ciki, mijinki ya zama shi ne gwamnanki, mijinki ya zama shi ne ministanki, mijinki ya zama shi ne sanatanki. Karki yarda ko matar gwamna ta miki alfahari da miji, ke mijinki shi ne mijinki, mijinki shi ne wutanki, mijinki shi ne aljannarki. Ku yi kokarin ƴan uwa mata, ku kyautata rayuwarku, ku kyautata tunaninku, ku kuma kyautata makomarku a rayuwarku ta duniya, ku kyautata makomarku bayan kun koma zuwa ga Allah. Domin yardan Allah yana tare da yardan miji ne, inji manzon Allah alaihi salatu wassalam. Yardan Allah yana tare da yardan miji ne. Ba za ki samu rahamar Allah a ranar alkiyama ba har sai kin dace da yardan mijinki. A duniya kuma hanyar da za ki samu walwala, ki samu kwanciyar hankali, bukatun ki su biya a rayuwar duniya, yana alaka da natsuwar da mijinki ya samu a tattare da ke. Saboda ku yi kokari ta hanyar tunaninku, ta hanyar kowane abu da za ku sarrafa a rayuwa, ku sarrafa abinda zai zama alkhairi zuwa ga mijinku. Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani a farkon suratul Tahrim na abin da ya faru a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ruwayar al-Imam Abu Dawud, Zainab bint Jahsh lokacin da manzon Allah ya aure ta, a lokacin Aisha ce kasuwar ta yake ci a cikin gida, ta dabaibaye ko ina. Zainab bint Jahsh da ta shigo, sai ta tsaya sai ta karanta yadda ake zaman gidan, sai ta kawo sabon tsari. Idan ta cire kudinta sai ta aika nan a dan kawo mata zuma, nan dan kayan ciki, nan dan abu kaza. Annabi kowace yammaci yakan bi daki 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 na matansa har ya je ya tike a dakin da anan zai kwana. To idan ya shigo, bayan kun gaisa, zai tambaye ki damuwanki, ko kina da wani shawara, ko kina da wani koke, ko wani abu da kike bukata, sai ki faɗa. To in kika bari ya shiga ɗakin Zainab bint Jahsh, ya shiga kenan. Wannan yasa Nana Aisha da Nana Hafsa suka je suka zauna, suka ce to yaya za a yi mu magance wannan abun. Suka ce to duk wanda ya zo ɗakinta ta rufe hanci, ta ce ya ci wani abu da yake da ƙarni. Wai tunaninsu yaya za a yi su raba shi da wannan? Don Allah an rama, ko kai ne ɗakin da za ka samu zuma da ɗan kayan ciki? Akwai wanda ya isa ya hana ka shiga wannan ɗakin? Sai dai ki je ki ta zumbura bakinki, wallahi Allah ya isa, Allah ya isa ki kuma na banza. Jama'a mun fahimta?
abinda nake so ne isar mana shine zama da miji kuma ta yakinu ne akan dabarbaro shi namiji ana mishi wa'azi ne ji tsoron Allah ya tuna tsayuwarsa a gaban Allah ya rike ki tsakani da Allah amma ke tunda karfin gidan ba a hannunki yake ba ba ke bace ne gudanarwa to ke kuma sai aka shirya miki dabarbaro yadda za a yi ki samu matsayi kafafunki su tabbata a cikin gidan domin ki samu biyan bukatun ki ki kokari ki zama kurban a taraba inna an sha ana gunna insha Allah an sha ana hunna insha waja'alnahunna abqara urban ataraba Allah ce inna an sha ana hunna insha faja'alnahunna abqara Allah da siffanta ɗan matan aljanna sai ya ce urban ataraba ɗan mata ne waɗanda suke da maitar soyayya ta ƙarshe urban jam'i ne na urub hiya almutahabbiba ila zawjiha al'ashika masoyiya ta ƙarshe wadda a fagen soyayya ta je ƙarshe Allah ya ce duk haka ɗan matan aljanna suke ke ma ki kokari malam duk mutumin da ya sa'a matar da ta iya soyayya wallahi haibar jikinsa ma daban yake zama haka ne ko ba haka ba haka ne wallahi bayan da koko sai ka ga yana wani kyalle kyalle yana wani haiba haiba yana wani habaka habaka wallahi kuma soyayya kawai ya samu kawai tsabar soyayya ya samu wani ustazu yana ba mu labari Allah ya mishi baiwa ya taimake shi ya hada shi da irin wannan matan in ka tashi aure shawara annabi ya ce tazawwaju alwaduda alwaluda ba wai ustazi ya kawai ake so ba annabi ya ce wacce ta kware a soyayya tazawwaju alwaduda alwaluda ku aure mata ma'abuta soyayya masu aihuwa in ji manzon Allah to sai aure irin wannan ga Qur'ani ga hadisi ga kuma soyayya idan ya tashi ya alwada zai tafi masallaci sai ta ce mishi malam bari dan tace ma gemun kamar sai ta je ta dauko kun sai ta sako wani irin sutura da sassan jikinta yana bude to idan ta zo tana tace gemun shi kuma yana to don Allah malam idan ka idar da sallah ko tambayan wani zaka tsaya ka amsa a waje ba ka amsa ba saboda kin ga yana cewa wai bai shigo wa gida a kin zama ku taka ce shi yasa bai shigo wallahi ana idar da sallah kai sai ka dauka ya manta hita ne a wuta haka ne mana kai ku saurara ku ji ga hadisin nan a cikin bulugul marami al-imam abu dawud ya rawaito annabi ko alwala yayi tafi masallaci sai ya dawo sai ya sumbaci wata daga cikin matansa kafin ya fita haka ne ko ba haka bane to kafin shi ustazanci haka saboda haka idan mace ki yi kokari ki zama abuciyar soyayya abinda ke damin galibin matan Hausawa shine kunya kun san wani shegantaka da Hausawa suke da shi ne ba mu kowa mamaki a duniya shine shi soyayya ba za su iya a tsakar gida ba amma fada za su iya a tsakar gida ka gane magana soyayya ba za su iya yi a tsakar gida ba amma fada na rantse da Allah suna yi har makwabta suna ji a gaban ƴaƴansu za su yi fada a gaban kannansu za su yi fada a gaban baki za su yi fada amma ba za ta iya takowa daga cikin gida ta rako shi bakin koba ba amma za ta rako kawanta bakin koba akwai wani aikin banza da yake nan ba za ta iya rako mijinta in zai fita su zo bakin kofa tare ta mishi addu'a ba amma inda za ka barta za ta iya rako kawanta har bakin titi haka ne ko ba haka ba saboda haka mata ku ji tsoron Allah waɗannan abubuwa da muke faɗa ku yi ƙoƙari ku sa su a cikin ayyukanku ku mai da mazajenku yara ƙanana domin abinda malamai ke karantawa mata cewa shi namiji jariri ne ƙato bambancinsa da jaririn da ke hannunki shi girma ke da shi amma yadda za ki iya sarrafa jaririn da ke hannunki haka za ki iya sarrafa mijinki haka ne ko ba haka ba
haka ne shi yasa idan yaron idan yaro ya rikici yana kuka wani ya ki goyo sai kaga ta goye shi tana dan kakkada shi can an ji masa yi bacci idan lokacin da yake rikicin nan tace sai dai sama da ƙasa su hadu waye zai shauya ita in tana so ta lallabe shi sai tace abba na zo ko sai yaron ya zo to haka ake mamaki haka ake mamaki haka ne ko haka ake saboda haka an dai shirya wa mata cewa don Allah ku yi iya kokarin ku abinda kuka sani na karatu koda yaya wannan abin yake ku yi iya kokarin ku ku kiyaye haske ne wanda zai haskaka muku rayuwarku kuma muna fatar Allah ya sa albarka a